Samuel. Halayen mai suna Samuel. Sunan Samuel yana da asali daga Ibrananci, wato Shamuel, kuma yana nufin wanda Allah ya ji, ko Allah ne mai ji da amsa addu'a. A addinin Yahudanci da Kiristanci, Samuel yana da matuƙar daraja a matsayin annabi, kuma alƙali a Isra'ila. Shi ne wanda ya naɗa sarki Saul da sarki David, kuma yana ɗaya daga cikin manyan annabawa a littafi mai tsarki na Kiristanci. Ta fannin alamomi kuwa, Samuel yana nuni da mutum mai biyayya ga Allah da tawakkali. Yana alamta mutum mai hankali, adalci da basirar jagoranci. Mutane masu wannan suna sukan kasance masu haƙuri, hikima da iya yanke shawara mai kyau. Ta fannin rayuwa kuwa, mutane masu suna Samuel yawanci suna da natsuwa da hangen nesa. Suna da halin shugabanci, kuma sukan zama masu kula da gaskiya da adalci. Suna son taimakawa wasu da jajircewa wajen cimma burinsu.